Ya malam, idan goman karshe yayi na watan Ramadan, me ya kamata in yi? Idan goman karshe ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan daure gautar sa, ya kuma farkar da iyalansa, sannan kuma ya raya dararansa. Menene gauta? Ma'ana alamar kinaya ce ta nisantan iyali. To malam, menene amfanin haka? Daren nan guda goma a ciki daya na Lailatul Qadari. Micece Lailatul Qadari? Daren Lailatul Qadari shine Allah ta'ala yace yafi wata dubu. Wata dubu kuma ana kiyasta shi da shekara 83. Kuma shine daren da Allah ya kira shi inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Sau nawa ake samun sa a shekara? Ana samun sa ne sau daya a shekara. A cikin wane wata? Farkon sa ko karshen sa? A cikin watan Ramadana kuma a goman karshe. A goman karshen ma a mara. Micece mara? Abin da ake kira mara shine 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. A cikin kwanakin nan kwara biyar na mara, wanne ne aka fi samun sa? Fi samun sa a 27, ma'ana daren 27. Saboda mi? Domin a wannan ka'idar dare yana riga rana zuwa. To malam, ban fahimta ba. Rana 27 koko? Ba ana nufin rana 27 ba, a rana 26 wanda za a wayi gari 27. To wannan shine daren 27. Idan Allah ya sa mutum ya dace da shi, menene riba sa? Daren Lailatul Qadari idan Allah ya sa mutum ya dace da shi, to ya samu babbar ribar da tafi yayi ibada ko ya shagala da wani aiki na bautar Allah fiye da shekara 83 ko kuma fiye da wata dubu. To malam, mun gode. Allah ya saka da Jannatul Firdausi. Kai kuma daga kalla ka taimaka, kai laiki.